mu iko mu so manzon mu da Fatima ita ce nana. Dubin salati gurin sama aiki mai isa, dukan salatin da kai ka ninninka masa, domin kwashi ya fi cancanta da ayi masa. Ka ƙara tsira har da mice gunsa annabi mai sona. Cikin salatin ka sa halinsa gaba ɗaya, kamar su yaya da jikoki duka bai ɗaya, da matayensa waɗanda su kai masa gaskiya, sun gaskata shi da gaske ma'aiki, sun yi mai so ga ƙauna. Ga gaisuwa a gurin su sahabban Mustapha, na gaske ku kuka mai hidima al-Mustapha, domin kwa kun yi wa annabi so kun zurfafa, kun miƙa kanku ga manzo na Nurul Huda abban nana. Da Shehu Tijjani Ahmad ya ɗaukaka, hada da Qadir Jilani sha ayyuka, da Gausu Shak Ibrahim Inyas ma'aka, da malamai da masoya annabi masu san abban nana. Salama gare ka uba ga halittin duniya, salama gare ka masoyi taka lafiya, salama gare ka abun ƙaunar mu gaba ɗaya, salama gare ka abun duba mutum sa Hafsat mai sona. Labai ka mun daga hannu mun tafa maka, labai ka jagoran asali mai ɗaukaka, labai ka wanda ya je ga Allah mai duka, labai ka manzan alfarma mai tabuwa abbanana. Nurul Huda mun fito don kai mana lamani, yaban ka kullum muke yi fili ba dini, mu mun rike ka mazan mu da mata sansani, ka samu ce ta kanurin lahira na ta tsayuwa manzona. Kunya da kyau duka kai ne nan mai kyan hali, silar ka ne aka yi kowa almunzali, ba wanda zai musa wanga batu sai jahili. Hanya ta gaske ta annabu ce, na bi ka annabu mai sona. Na biyu ka wuce kowa manzan gaskiya, asali da girma duna ka ne mai kulliya, Ubangiji duka yi matin daga duniya, ba wanda ya yi mukaminsa al-Mustapha abban nana. Zan kai da ke makaranta jamu mu kai gaci, da malaman da suna aiki kan lokaci, da ɗalibai ba sa rauni ko sakaci, ana karatu mai tsafta Nurul Huda kaji mai dina. Wallahi annabi ba tamkar ka gurin mu, da maulidi ya kama mu ta hidindimu, maza da mata da yara har manyan mu, saboda kai dan Abdullah muke ta shauki manzona. Ga malaman makarantar sunayensu, Malam Abdullahi Gamba da Malam Salisu, Malam Abdul Bari karami a gare su, Malam Mubarak Malam Ismail suna san manzona. Anan nake so zana tsaya al'umma, Allah kalaman ce mana kai mana rahama, ni Abbasiya Alhassanu zan sallama, ni ɗalibar makarantar ce Nurul Huda ya mai jina. Gairul ana muka karbi yaban mu majingina, ka samu kanka ma'aiki mu dai kai mana, ka tabbatar mana duk wani gata kai mana, domin ka gatan ka shine gata mai madina abun sona.